Idan kana buƙatar kallon zafafan fina-finan Hausa makamantan wannan da waɗansu waɗanda ma baka san su ba da series za ka yi installing ɗin wannan application ɗin ko kuma ka shiga cikin Play Store kamar yadda kuke gani za ka iya rubuta Arewa. Idan ka rubuta Arewa Mo Pro za ka rubuta 2021 kai searching za ka ga application ɗin ya fito ma kamar haka. Idan ka gan shi kamar haka za ka yi installing ɗin shi. Idan kana buƙata za ka yi installing ɗin wannan application ɗin, sannan kuma za ka iya danna wannan gurin ƙasan nan gashi ne inda nuna maka kai install ɗin nan, sai ka danna gurin kai tsaye zai kai ka cikin Play Store kai installing ɗin wannan application ɗin. Idan kai installing ɗin wannan application ɗin zai sauko ma a cikin wayarka, za ka gan shi kamar haka. Da ka danna shi, idan ka shiga cikin wannan application ɗin za ka samu fina-finai daban-daban, nau'i daban-daban, da na Hausa da fina-finan fassara da waɗanda suke series da waɗanda suke ma ba series ba kamar yadda kuke gani. Idan ka shigo za ka iya ganin fina-finai daban-daban, duk inda ka ja nan za ka iya ganin wasu fina-finai, za ka iya ganin su ga sunan kace-kace fina-finai waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba duka za ka iya gani a cikin wannan application ɗin. Za ka iya gani ga waɗanda suke series da waɗanda suke fina-finai ƙwaya ɗaya waɗanda suke fassara, da kuma waɗanda za ka iya samun ma fina-finan Hausa ne za ka iya gani har da askatara da sauran fina-finai. Haka za ka iya canzawa, kamar za ku ganin Arewa Home za ka iya shiga kuma Arewa Mo Pro, waɗanda shi ma za ka iya samun wasu fina-finan ne a ciki waɗanda baka samu sauransu ba. Anan za ka iya ganin wasu anan a cikin wannan gurin za ka iya ganin wasu fina-finan daban ga sunan za ka iya gani. Haka in ka shiga Arewa Movies shi ma za ka iya ganin wasu fina-finan daban waɗanda babu su a cikin wannan ɓangaren. Duk inda ka shiga dai a cikin wannan application ɗin za ka iya samun wasu nau'in fina-finan daban. Duk inda ka shiga cikin wannan application ɗin za ka iya samun wasu nau'in fina-finan daban. Idan ka ga fim ba ka ga sauran shi a can ba, za ka iya shigowa wannan ɓangaren ka ga sauran shi. Haka zalika in kana so za ka iya mana magana ta wannan gurin ta chatting. Idan ka shigo wannan gurin gashi inda muka rubuta abokanan hira, za ka iya kirkira profile ka yi mana magana ta wannan gurin. Idan ka yi mana magana ta wannan gurin, duk abin da ka tura mana za mu iya gani. Za ka iya shiga kuma group ɗin WhatsApp ɗinmu idan kana buƙatar yin magana da mu kai tsaye. Don haka in kana buƙatar waɗannan fina-finan ka shiga cikin Play Store ka yi installing ɗin wannan application ɗin, ko kuma ka danna wannan gurin kai tsaye ka yi installing ɗin shi. Idan ka yi installing ɗin shi, duk wasu fina-finan da kake buƙata za ka iya samun su a cikin wannan application.